don't want peace. Hausa ma? I want problems always. A ce wai ba a jin Hausa. Mutum yi girma ya kai shekara 50 bai jin Hausa. Allah ka gani ne akwai alamun na samu matsala. Allah dai ya kawo min wanda Allah ya kawo min mai taimako. Allah ya kawo min taimako. Insha Allah ga wannan to da yake dai gaye na matsala dai gare ka. Allah ya kawo min shi. Ba aron kuɗi hiyoya. Yaranci da Allah matsala ta samu. Gaye ka san Allah. Gaye ka san assalamu alaikum. Ya gida? Asima. Asima. Wai gaskiya in zan dan gari sai naga Asima ga. Kuɗi nika so aro ka ara min ka min san gari. Ngun da gomu. Wayyo ni Allah na. Kai aron kuɗi tun ban mutu ba wallahi yunwa nika ji in shiga gari. Asima ya kan wuce sam Asima. Da Najeriya ne taso. A taimaka a ara min kuɗin ga. Ngun da bani ba. Hey! Bani? Ko za ka bani? Asima ya kan wuce yalon ngun da bani. La ilaha illallah kaji matsala. Yare guda matsala gare. Ina kurin wani dan Hausa rike ga nan an dambala ne yau. Ta hidai. Dissolve.